wannan muna tabbatar ba al'umma ba abin da ya hada mu ta danci mun yadda mun amince mutane suna tare da mu mutane suna tare da PDP matsawar za a sa akwai ta yi zabe to kowa ya sani su ma sun sani ba yanda za a yi APC ta ci zabe sannan akwai wadanda ake kirarin wai sun dauki PDP sun maida gidan gwamnati to ya kamata mu gane PDP ce ta al'umma ce ba wani mutum ba da ɗan tsiraran magoya bayan shi kuma ko su in an lura abin da aka yi ƴancinsu suka nemo ko kuma suka saida akan wannan abu da ake na maganar shari'a wanda kowa ya sani kusan shekaru shida zuwa bakwai ana shari'a ana zargin shi wannan shugaba nasu da kamar yadda can lokacin da gwamna yake faɗi in yana ba da bayanin shari'a ce yana bincike yana ana shari'a ne akan wurin da aka sa hannu can aka ɗauki kuɗi in ba kuma ta ba shi ba da wannan misali ya ce ba kwan gidan shi suke bincika ba ba da ba a wuraren da aka sa hannu can can aka ɗauki kuɗi ita suka kai shi makara dan nasu to wani ya tuna mani aka ce a shuwafi ana zargin an ɗauki can can biliyan 11 kuma wannan tabbatar magana a rana ɗaya mutum ɗaya ya shiga banki sau 89 ya ba da cek 89 kowane naira miliyan 9,500 wannan ba goye magana ba ce ba sannan sai algon an ce an sa hannu can can an ɗauki biliyan 7 da miliyan 600 sannan kuɗin da aka kashe kawai na lauyoyi wanda ma wannan jiha kawai ta kashe naira biliyan 2 da miliyan 800 to idan kun tara sai ku ga wannan su ne adadin kuɗaɗen da aka ce wai kawai don wani mutum ya zo ya ba da ƙuri'a an ce mutanen Katsina sun an yafe a madadinsu biliyan 11 da biliyan 7 da biliyan 2,800 waɗanda ma suke kenan na zahiri to sai a ga wa ya ci ribar gaye shi ko ba komai da ya sami yancin shi kuma da na duba rumfar da ya zaɓe sai na ga APC guda 76 ta samu a dutsen ma PDP na da 84 to kun ga wayannan billions ɗin a wayannan ƙuri'un ne suka aka samu dole sai kuma jira na gaba mutum to saboda ka PDP tana nan tare da jama'a ta kuma duk kun gani mun zaga a lokacin dai da ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo kun ga taron da aka yi babu shi babu mutanen shi lokacin da muka zaga na yaƙin neman zaɓe babu shi babu mutanen shi kun ga irin karɓar da jama'a suka yi mana an zo an yi zaɓe na shugaban ƙasa da dukkaninsu an taru tun daga Abuja har ƙasa duk wanda ka sani babban mutum Abuja APC ya zo Katsina ya tare an ɗebo buhunna da jakunkuna na kuɗi an ɗebo kuɗin jihar Katsina amma an yi zaɓe PDP ta hana wayannan gaye ba Tinubu ƙuri'un jihar Katsina duka da wayannan yafiyar da aka yi duk sun tafi a mi a iska to yanzu a ɗauko matakai wanda da yawan nasu kuna da labarinsu tun daga ma'aikata ba a ma jin kunya ba a tsoron faɗi banda masu ma'aikatan siyasa da aka kora kuma ana cin kora ko kuna ji gwamna da baki ce ce in ma ya rage mashi wata ɗaya ban mulki kwana da zai kori mutum daga mukami
mutanen da su suka taimaka aka ci zaben 2015 da 2019 kuma ba wanda aka kora a lokacin da aka yace hidimin zaben amma ya bude da bakin shi in mariya kwana daya ba mutu kullun ne abin da nake cewa in amma in ba a san inda za a bu ka amince inda aka fito kuma bayan rayuwar zabe akwai wata rayuwar gaba shi ba shari'a suka shekara bakwai suna yi da shi ba yanzu ba gashi tebri da suke zama suna cin abinci ba kudaden da ya ce ya dauka ya ce ya yafe mashi don saboda zabe to an san me zai faru nan gaba to amma abin da yake dadi a rayuwar duniya kai dai duk wanda Allah ya hada da shi to iya kokari kai mashi abin alheri kai mashi abin arziki ka bar shi da wannan bashi to ana koran ma'aikata 'yan siyasa na gwamnatin waɗanda ba a kora ba ana cancanta musu wuraren aiki wanda duk bayyana abu ne tun daga malaman makaranta na primary school ma'aikatan asibiti na ƙananan hukumomi da na jiha ya kamata ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar malaman makaranta da ƙungiyar iyayen yara tun da yanzu abin har ya sauka ya tafi makarantu muna da kiru za a nuna muku inda principals na makarantu suke tara yara ƙanana suna cusa musu cewa dole su je su yi tsintsiya a yanzu ma yau muke jin labarin za a kai shanu ana zaman lafiya ba ba su shanu ba abinci ma lokacin sai shugabannin makarantun sai da wani abu sun biya kuɗin abincin yaran nan amma yanzu an sayi shanu za a rarraba makarantun da suke boarding waɗanda za su tsaya su yi zaɓe a makaranta za a yanka musu shanu a musu abinci mai daɗi su ci daren zaɓe za a ba wasu kuɗin mota inda za su tafi gidajensu kuma su jefa ƙuri'a su dawo ya kamata iyayen yara PTA ta fito na ɗaiɗai ta Allah wadai da wannan kuma ta nuna ba ta yiwuwa a sa ƴaƴansu cikin harka irin wannan ta siyasa ba daidai ba ne ba dan tarbiyyar da ake badawa za ta shafi tsarin shekaru da masu zuwa nan gaba a ƙananan hukumomi chamomi ba fada suke yi wai za a tsaya aje wani shugaba a wuri wanda duk ya zo jefa ƙuri'a sai ya nuna kuma in baka zo ba za a dauki sunan wanda bai zo ba ko ce in rayuwa ce wannan waje da siyasa ce ake a nan wurin me ya kawo wannan desperation din in dai dan Allah ake in dai dan jama'a ake shi ba shugabanci ake ma a bika da shi kana ci a baka yi ba ka ce ko na haifi ta kotu siyasa ya kakar ba ba to wannan mu ba tsoron wani abu muke ba amma a gane illar da tsarin zai ma siyasa yi za a mai da muku zai tun shekarun zamanin mulkin mazaka sannan wasu chamomi sun je suna ba da sunayen mutane na garinsu a wuraren dibiyon ɗauka ba sabana sha maɗin sabana sunan mutum 25 ya ba dibiyo sabana ma an yi ga kaita ga caranci da kanke duk wurare wai sai a ce wai a kamo zuwa da zuwa da zuwa ne ya kamata musamman hukumar 'yan sanda kwai da tun farko mun san an ɗauko abin da dama ba a zo a yi layi gaskiya ba tun da an daga bayanin da muke samu shi wanda aka turo daga abuja domin ya zo gudanar da hidimar tsaro na nan a kan maganar zaben an ce sulikin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar apc ne shi ya ɗaura mashi aure da ɗiyar ƙanwashi kuma da gangan aka kawo shi na wani domin wannan aiki mun magana saboda ba mu da abin nan ba ya kai ba amma ya kamata jama'a su san wannan babu adalci a cikin al'amarin nan an ce babu siyasar kuɗi an zo a nan mun faɗa kuma ta bayyana kun gani ƙarara an fidda kuɗin gwamnati an je ana sayan kaya mai bayan an yi na farko wannan ma zo an ci gaba ana da ma an ci gaba da rabon abin a jihar shugaban ƙasa Buhari wanda ya ce babu siyasar kuɗi wanda aka karɓi kuɗaɗen mutane aka ajiye a banki aka ce mutane kar su siyasa kar a siyasa lokacin da kuɗi don saboda ka a ba mutane kuɗi to abin da muka fahimta
mu ne ake takura mu ne ake hada mu kudi mu ne ake hada mu samun dama abin da idan saboda me saboda abajin biyar APC da ma ta abin da take kuma gashi muna ga ina rai to amma gani Allah ba azzalimi bane ko bai taimakon azzalimi an sa masu daga ta hakimai kiran mutane suke yi sai su kira masu daga tai su kira masu ungunni su kira limamai su kira sarkin fawa su kira sarkin azga su kira sarkin gida wai a gaya musu an ce duk wanda ya kuskura hakimin da bai kawo APC a gunduma shi ba kira wannan shi daga cin da bai kawo APC a mazaban shi ba kira wannan shi haka mai ungwa haka sauran mutane jama'a ina ake wannan al'amarin haka wannan ba na abu ne boyayye na tabbata haka ala kuna da wannan labarin saboda wani irin zaɓe ne a kimoti kullum abu ne ke tada hankali APC wacce jama'a suka zaɓa wacce al'umma suka ma ba da gudunmawa suka ba da kuɗaɗen suka zaɓa wai ita ke zaɓe kuma tana yin wannan an sa principal na makarantu sun je suna ta sa ma yara cewa dole zo su abin nan ta kai ga yanzu aiki ya zama abin tsoro kwamishinan ilimi kwamishinan ƙananan hukumomi sauran jami'an gwamnati sun sa dole ne wai sai ma'aikaci ya yi abin da ake so ne zaɓe APC ba magana ra'ayi ba magana dimokuraɗiyya ba